To masu sauraro, alhamdulillah. Kakakin rundunar sojin ƙasar nan ta yi nasarar cafke shugaban masu garkuwa da mutane, wanda kuka fi sani da Bello Turji, wanda suka kama shi kuma suka ƙona gawarsa kamar yadda kake gani a kan faifan bidiyon wayarka. Wanda wannan mutumi dama dai ya gagari wannan ƙasa ta hanyar garkuwa da mutane. Wanda dama kowa ya riga ya san mutum ne wanda gwamnati take buƙata ruwa a jallo ko a raye ko a mace. To wannan sojoji sun kama shi duba da yanayin yadda suka ga zai tsere suka hallaka wannan mutumi, kuma suka kawo gawarsa inda aka jana'izar binne ta, wanda shugaban ƙasa ya ce ba za a yi jana'izar ta ba duba da irin laifukan da yake aikatawa a musulunci. Haka ya sa aka ƙona wannan shugaban masu garkuwa da mutane, wanda wani daga cikinsu suka fito a cikin shafi na Telegram suka wallafa cewa yanzu ma suka fara tun da aka musu wannan abu. Wanda shi kuma shugaban ƙasa ya ce kar su fasa, kuma ya alƙawarin cewa zai daƙile duk wani abu da suke ji da shi. To kar ka manta dai kana kan tashar mu ta Arewa Top Hausa TV. Kar ka manta ka fita ba kai subscribe ba, ko ka danna alamar ƙararrawa, ko kuma ka danna mana alamar liking akan dukkan bidiyoyinmu. Mun gode.